Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, sunana Usman Abubakar kamar yadda kuka sani. A yau bidiyon mu zan nuna muku wata hanya mafi kyau mafi sauki da zaka samu kuɗi a YouTube ba tare da ka kirkiri bidiyo ba. Kuma hanyar nan zaka iya samun kuɗi tun daga kan 1,000 har zuwa miliyan 1 a duk sati ko kowane rana ko kuma duk wata. Ya danganta da yadda ka kokari ka zage dantse wajen ɗora bidiyo. Don haka idan sabo ne kai a wannan cikin channel tamu, muna roƙon da ka danna mana subscribe ka latsa ƙararrawar sanarwa. So ba tare da bata lokaci ba, mu je cikin bidiyon. Zan nuna muku yadda za a ku samu kuɗi a YouTube ba tare da kun mallaki bidiyo naku ba, ko kun ɗau kyamara ta waya ko ta kyamara normal kun haska fuska ko kun yi bidiyo ba. Kawai za ku samu kuɗi ne ta hanyar bidiyo, kuma ba bidiyon da kuka mallaka ta ku ba. Ku dai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda na yi muku bayani a farkon bidiyon nan, za mu shiga cikin YouTube application in nuna muku wani dabara za ku samu kuɗi a YouTube ba tare da kun ɗora asalin bidiyon da kuka kirkira ba. Abu na farko, gashi mun shigo YouTube kamar yadda kuke gani haka. Da muka shigo YouTube kamar yadda kuke gani, za mu zo nan gurin da yake na sacin, ga sacin nan kamar yadda kuke gani, za mu latsa shi. Idan muka latsa, za mu zaɓi abin da muke so, misali mai sacin akai, kowane irin abu ne. A matsayin mu na Hausa, bari mu zaɓi misali Hausa film, misali film ɗin Hausa. So idan muka zaɓi film ɗin Hausa, yadda za ka gane film ya halatta ka iya ɗauka ka ɗora a channel ɗinka. So idan kai sacin ɗin film, sai ka zo nan gurin da nake nuna, gashi nan mai layi guda uku, sai ka danna. Kana dannawa zai buɗe ma wa'annan zaɓukan. Kawai sai ka zo nan gurin da aka sa Creative Commons. Kana danna Creative Commons sai ka danna Apply. Kana danna Apply, duk bidiyon da ta fito ta Hausa a nan, so kana da damar ka iya amfani da ita ka ɗora a channel ɗinka ba tare da ka samu strike ba. Ma'ana ba tare da wani ya ce wannan bidiyo mallakina ne, ban yadda ka ɗora min ba da sauransu. So amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Idan ka tashi ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗauko, so idan ka zaɓe ta ɗin, ka sani cewar bayan ka zaɓe ta, so akwai abubuwan da ake buƙata idan za ka ɗora a channel ɗinka. Misali ga wannan bidiyon ta sama, idan muka danna play ɗinta, kun ga yanzu ta buɗe. So idan muka bude kamar yadda kuke gani yanzu haka, za mu zo mu danna nan gurin da na sa ga wani dan abu nan. Idan muka duba za ku ga anan ce an sa license, an sa Creative Commons Attribution License Reuse Allowed. Abinda ake nufi, wannan an yadda mutum ya sake amfani da wannan bidiyon ya dora a YouTube. Shine abinda ake cewa Creative Commons. Ma'ana license dinsa an baka dama ka sake amfani da shi. So bayan an baka dama, me ake bukata a ciki? Yanzu kun ga kamar wannan film din da kuke gani, kun ga anan babu wani alamar wani asalin wani channel logo a ciki. Za ku ga duk bidiyon da take a Creative Commons majority, mafi yawa za ku ga babu bidiyo, babu logon bidiyon akai misali. So idan ka tashi za ka yi downloading din wannan bidiyon. Idan ka yi downloading din bidiyon nan, za ka shiga cikin editor ta wayarka, za ka yi amfani kai sauye-sauye. Na farko, duk bidiyon da ka ɗauko ana so samu kai editing din wasu abubuwa ta bambanta da asalin bidiyo ta farko da ka ɗauko a Creative Commons. Kamar a cikin bidiyon za ka iya ɗora wasu hotuna a kai, misali hotuna masu motsi wanda za ka yi shari a kai a kan fim ɗin. Ka ɗau wani ɓangarori na fim ɗin ka ɗora, ma'ana kamar ka ciri wasu ɓangarori na fim ɗin sai ka haɗa bidiyon ka daban, ka sa sautin muryarka a ciki, sannan ka ɗora logon channel ɗinka a ciki. So shine hanyar da za ka yi. Kaga wannan bidiyon ba kai ka sa kyamara ka ɗauka ba, kuma free. Amma bai dace a ce kawai kana zuwa nan kana sa misali Hausa film, kawai bidiyo na fitowa kowace ka gani kawai sai ka ɗauka. Duk bidiyon da ka ɗauka a nan da ta fito, so wajibi ne idan ka ɗauka, lallai mai bidiyon zai iya sama strike, zai iya cewa bidiyo na ne. Amma idan ka zo ka zaɓi Creative Commons ka danna Apply, shi kenan za ka iya amfani da bidiyon free. Idan ma misali fannin waya kake, in ta duniya ce misali,
yanzu misali ka ɗau bidiyon da ta shafi iPhone 12 misali, bidiyoyin da suka shafe za ku ga an buɗe, kuma ko wannan bidiyon an buɗe so miliyan 20. So amma idan kana so ka samu bidiyon da zaka iya amfani da ita ba tare da matsala ba, za ka zo ka kuma zaɓar Creative Commons sai ka danna apply. Kun ga duk bidiyon da ake buɗewa so miliyan 20 tana da. So yanzu kamar yadda kuke gani a nan, kun ga anan ga wata bidiyo nan a sama an buɗe ta har su 83,000. Ga su nan da yawa. So duk wannan bidiyoyin za ka iya ɗaukar su, idan ka ɗauka za ka iya abin nan ɗinsu, za ka iya canja yanayin fasalin yadda bidiyoyin suke yi, ka shiga gurin editing ka canja sound ɗin bidiyon. Misali idan mutum ya bayani, kowace bidiyo a nan idan kai bayani, misali mutum ya amfani da murya sai bayani a cikin bidiyon, so za ka kokari kai sake shiga cikin editing ka ɗauko bidiyon ka sake yin recording ɗin wannan bidiyon da muryarka, asalin muryarka ba ta asalin bidiyon ba. In ma sauti ne ka sa komai na asalin muryarka ba naka a ciki, amma bidiyon is allow, an yadda kai amfani da ita ka ɗora a channel ɗinka, ka sa logon channel ɗinka kuma ta zama mallakinka, amma da sharaɗin dole sai ka ɗora wasu abubuwa a ciki bidiyon da za ka sa. Duk da anan YouTube ka ɗauka, dole sai ka daɗa canja mata wasu fasali, ka ƙara wasu hotuna da wasu bayanai akai wanda zai bambanta da na farko, sannan ka sa misali logon channel ɗinka da sauransu. So wannan hanya, ta wannan hanya kun gani duk wani irin tsarin bidiyo da kake so ka yi, misali za ka iya amfani da wannan hanyar ta YouTube search, ka zaɓo bidiyon duk da taima, ka selecting ɗin Creative Commons, kai downloading ɗinta, ka shiga gurin editing ka canja mata fasali, ka kuma sake ɗora ta. Amma duk bidiyon da ba a Creative Commons ta fito ba, to in dai ka ɗauka za ta iya haifar ma da matsala. Kuma sannan idan ka ga bidiyo a Creative Commons kana ɗauka kawai ka je ka ɗora a YouTube ɗinka ba tare da ka editing kowaye ba, za ka iya samun matsaloli da dama. Na farko, ko da mintunan ka sun kai adadin 200,000 ko kuma misali awa 4,000, YouTube ba zai karɓi channel ɗinka ba, saboda zai ce ka yi amfani da reuse content, ma'ana ka amfani da wani bidiyo daban ta mutane. So a kiyaye, don haka lallai ka kula idan ka tashi ka ɗora asalin bidiyon kuma ka canja mata tsari, ka sa komai da komai ya kusan ya bambanta da bidiyo ta farko, duk da kwa ita ɗin ce. So ina fatan yan uwa sun amfana da wannan bidiyo. Idan amfana, ina so in sani a gurin comment, sannan kuma ina roƙo da ku danna mana liking a bidiyon nan, kuma ku sharing ɗinta, domin yan uwa da dama suna so su harka YouTube ba tare da sun san akwai wannan damar da za su YouTube ba tare da bidiyo ko kuma sun mallaki kyamara nasu ba. So na gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.